Allah ya rika Allah ya taya birnin alfahari birnin ado sare je ga wato bin Allah buni birnin dusare na gada wurin tushen talibi ko a cikin burane dusa gada wurin agawa jagoran maza uban tafiya sarkin gari nuhu muhammadu suru sa'abin alfahari birnin dusare na gada wurin tushen talibi ko a cikin burane jagoran maza uban tafiya sarkin gari Nuhu Muhammadu sanu sa'abin alfahari wannan sallah na rami na idi da sallar idin azumi wannan farin wato umarnin bai tsaya ga mazaje ba haka haka mata ne har matan da aka ce sallar azhar da aka sauran sallori sai a ɗakin ziyar a yi ke tafiya masallaci amma a wannan rana ana kuɗe don da su zo su yi wannan sallah tare da su sallar sallallahu alaihi wa sallam yana umarta ummu afiya wurin afiya ce cewa mata su gani ta gidaje shari'a wa mataye su kuma sallar idi kuma yake ce mata idan ya je idan zai je ta ba wai waɗansu daga cikin mataye ba mazan manyan su da ƙananan su har da tsofaffi kai har da waɗanda suke al'ada ba za su yi sallah ma su zo su ake fita zuwa idi sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake ce wa ummu afiya ki ce ma masu al'ada wanda ba za su yi sallah ba idan suka zo su tsaya a gefe domin su halarci wannan alheri wani alheri na wannan rana na wannan halin da suka kuna kuke gayyaru su halarci wannan alheri din kuma su halarci addu'ar musulmai lokacin da liman ya yi gaba sallah yake guduwa sai hada da addu'o'i wannan addu'o'in al'umma za su dinga cewa amin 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 ka'ida kuma ita ce idan mai addu'a na yin addu'a mai amin na cewa amin to duk gaba ɗayansu sun yi addu'a duk gaba ɗayansu sun yi addu'a sai yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace dukkan mataye su fito zuwa sallar tamburai ƴan maza daban a mazaje yake kuma man su nusa zaka gaba sarkin dutse Allah kara da dummar na ta ba Nuhu Muhammad sun yi su za a gama da Allah على طريقه واضحه صلى الله عليه وعلى اله وصحبه ذوي مكانه عاليه وسلم تسليما كثيرا الى يوم تبيض فيه الوجوه الفائزه وتسود الخاسره اما بعد فاتقوا الله عباد الله حق التقوى وعجبوه في السر والنجوى ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب الله اكبر الله اكبر الله اكبر
لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. أيها المسلمون، التوحيد أساس صلاح الحياة الدنيوية والأخروية، محرم على صاحبه دخول الجنة، مخلد في العذاب ولا يتخلص منه. يقول الله تبارك وتعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. وقال جل وعلا: وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه. وقال سبحانه وتعالى: انه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنه. والبدعه في الدين ايها المسلمون فانها مردوده على صاحبها يوم القيامه، كما ثبت ذلك في صحيح السنه. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: الله اكبر الله اكبر الله اكبر، لا اله الا الله الله اكبر، الله العلي الكبير، والحمد لله رب العالمين. Gatambaran ta sai tarfa jiman sarki nu Muhammad dun fama maza on fama sarkin kasar dun sa baka yi majanci ba a bangaren ta sai ta da zubin birki alafiya sarki mai hana zalunci alafiya sarki mai hidimar riyanci gatambaran ta sai ta bujiman sarki alafiya mai da'awa da musulmanci alafiya goga mai hana lalaci nu Muhammad fama mazan fama alafiya dodon masu tuma sanci alafiya cijin mai yin ninanci ga tambaran ka sai tarfa jiman sarki nu Muhammad din fama mazan fama gaisuwa gun mamudu maso oyinka a cika makin annabta mahabubunka alabuwai da bi koko kan Allah ida nufi godiya ta musamman ga wakilai na musamman ga sunan Majlis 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 Maj
yau a nan garki a nan waka kuma mun masoyi wanda lokuta da dama ya sha zuwa gidan gwamnati yabo da waka ta ilimi da basira kini ga sarkin gabas wanda dama kan gida da magaji babu shakka ga magaji na bi hakimin jahu hakimin balaraba ahmed jigawa tunda ake jigawa aka nada shi magajin rafi Ya hayyu la kayyimu ya tabara abu bauta daya mahali ce dai kake rubutiya da kuduniya ya buwai na roba asaba ullahi gaba daya kai mani la abinda na fara sabuya da roko da abu Allah ya tunga ga magaji suwaga abin yabo Sanusa abun alfahari Laina fundiga dan mafarin yabo na nufata na katawa Zanu wake garin ni dutse jigawa yabo ba aibuwa In ka dauke umbul qura maka koko madina akan gaba Banga tunkar dutse ba bin san ka debe fargawa An hasashe duniya wai Abuja tana asahun gawa A cikin jerin furani da sun kai saurin cigawa A Kaduna jigawa ma a kasar mu ba an yi kamar ta ba Hauhawa ga cigaba arzikin jama'a ba kai ta ba Birnin dutsene na gajawar tushen tarihi Ko a cikin birane dutsen gadawar na gaba Jagoran maza uban tafiya sarkin gari Nuhu Muhammadu Sanusa abun alfahari Ga tsohon tarihi a kasar dutse mai armashi Da mulkin talatali dutse ta ce kabarin armashi Garo ran ta fa fa ta zo Babu shakka za a yi sallah cikin ni'ima. Wannan hawa cikin ni'ima za a yi. Domin alamu sun nuna ga ruwa nan kuma ne kwarkwani da ɗan da bayan ga gida sun riga ya san fara gauya ga dokan baki nan. Ruwan a baya yawa. Ruwan a baya yawa. Da muka ban dokali? Muka alhamdulillah. Dokali mai tabari. Dokali mai tabari sarki na gabda shigowa. Insha Allah. Yau sallah cikin ni'ima. Wanda ya kawo ayoyi da hadisan manzo sallallahu alaihi wa sallam. To, maka wata gasar gin tafarki nan. Ga ta shiga ce yi, shiga ce in a kai ta. Kuma dama sarkin tafarki, ai maka ce gasar gin tafarki ne. Mai buɗe hanya ce nan. Mai martaba sarki ya taho. Mai martaba sarki ya taho. Mai martaba sarki ya taho. Allah ya jami'i sarki. Allah ya jami'i sarki. Allah ya jami'i sarki lafiya. Alhamdulillah. Sarki martaba.
alhamdulillah shiga ne mai ta sarki ne shiga kawai za su kai sa da mukaddin gwamna saboda yayi dan jama'a samu dama su koma gida muna mai mata ba sarki ba ta alheri domin ai ka san shi da ruwa kada da barka mai mata ba sarki haka ka amsa hukatuna ka kare yardar ka kun sa abin nan sonka da masu kaunar mun san mu abin sona ga tambaran ka sai tarfa jumun sarki nu Muhammad dan fama mazan fama sarkin kasar dun sa baka yi majanci ba a bangaren ka sai ta da zubun mulki alafiya sarki mai hana zalunci alafiya sarki mai hidimar riyanci ga tambaran ka sai tarfa jumun sarki alafiya mai da'awa da musulmanci alafiya goga mai hana lalaciya nu Muhammad fama mazan fama alafiya dodon masu tuma sanci alafiya cijin mai yin ninanci ga tambaran ka sai tarfa